ce zana raira ka bin basira ka bani dama da ni ilhama rabbi Allah da na yi waƙar a dinga nema ka sani in zarce 'yan ƙanana ni ma na leƙa fage na fama tabara kai mun hakan dan isar ka ko ai min nan isa ta manzona amarya ango na zo gare ku aure ku kai don kura ya sunna ku kauce dukkan fada ta mai sharri ku toshe kunnen ku 'yan uwana aure akwai daɗi babu shakka tunda kun yo dace da juna komai da zai faru a tsakaninku gudan sirrin ku kar ku tona ba da shaida Aminu mai kirki ne aboki idan ya angon kishi zai ji kanki kan ya dawo ki masa girki hawa uke din akwai basira uwa uba a fage na girki ke zaki zamto uwa ga 'ya'yansa duka soyayya sai ki nuna Amini yau dai an daura auren ka na ga tilas uwa ga naƙi martabar ka ta ƙara faɗi don a yanzu ka zamsa dauki ka rike hawa kai mata adalci domin abunta ka zama sarki hawa matar ka ce a yanzu sai ku zauna kura ya sanna yau za ki haɗa kayan ki gidan Madina ki za ki tare 'yan uwanki suna ta yin murna sun yi kayan ki har da jere ki mai biyayya ki bi shi sau da ƙafa kin ga dai yanzu kun yi aure kyakkyawa Hauwa ta Aminu sai ku tare gida ku zauna akwai amana ciki sitilas na samu barak yana da kirki kara ya nuna sannan na sa sai ɗan nawa dan mutunci akwai amana sannan na sanyo sai da mai gashi dan amana